Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na karanta littafi mai tsarki a cikin shekara guda. Yau za mu yi karatu a cikin Sarakuna ta biyu Sura 10, 11 da 12. Bari mu yi karatu tare sannu a hankali. Ahab yana da ‘ya'ya maza 70 a Samariya, sai Yehu ya rubuta wasiƙu ya aika zuwa Samariya wurin shugabanni da dattawan birni da masu lura da ‘ya'yan Ahab, ya ce, yanzu dai da zarar wasiƙun nan sun iso wurinku, da yake kuke lura da ‘ya'yan Ahab, kuna kuma da karusai da dawakai da kagara da makamai, sai ku zaɓi wanda ya fi dacewa duka daga cikin ‘ya'yan Ahab, ku naɗa shi sarki ku yi yaƙi domin ku tsare gidan Ahab. Amma suka ji tsoro ƙwarai suka ce, ga shi sarakuna biyu ba su iya karawa da shi ba, balle mu. Sai wakilin gidan da wakilin birnin da dattawa da masu lura da ‘ya'yan sarki suka aika wurin Yehu suka ce, mu barorinka ne, duk abin da ka umarce mu za mu yi, ba za mu naɗa wani sarki ba sai ka yi duk abin da ka ga ya yi maka kyau. Sa'an nan Yehu ya rubuta musu wasiƙa ta biyu ya ce, idan kuna goyon bayana, idan kuma kun shirya za ku yi mini biyayya, to sai ku fille kawunan ‘ya'yan Ahab, sa'an nan ku zo wurina a Yezreel gobe war haka. ‘Ya'yan sarki maza su 70 ne, suna a hannun manyan mutanen birni ne waɗanda suke lura da su. Da wasiƙar ta iso wurinsu, sai suka kwashi ‘ya'yan sarki guda 70 suka karkashe su, suka sa kawunansu cikin kwanduna suka aika wa Yehu a Yezreel. Da aka faɗa masa cewa an kawo kawunan ‘ya'yan sarki, sai ya ce, ku ajiye su kashi biyu a ƙofar garin har safiya. Da safe sa'ad da ya fita ya tsaya, sai ya ce wa mutane duk, ba ku da laifi, ni ne na tsayar wa mai gidana har na kashe shi. Amma wane ne ya kashe dukan waɗannan? Ku sani fa, ba maganar da Ubangiji ya faɗa a kan gidan Ahab da ba za ta cika ba, gama Ubangiji ya aikata abin da ya faɗa ta bakin bawansa Iliya. Haka kuwa Yehu ya karkashe waɗanda suka ragu na gidan Ahab a Yezreel, wato dukkan manyan mutanensa da abokansa da firistocinsa, bai rage masa ko guda ba. Yehu kuma ya fita zai tafi Samariya. A hanya, sa'ad da yake a Bet-Eked ta makiyaya, sai ya sadu da ‘yan uwan Ahaziya sarkin Yahuza, sai ya ce, ku su wane ne? Sai suka amsa, mu ‘yan uwan Ahaziya ne, mun zo mu gaida ‘ya'yan sarki ne da ‘ya'yan sarauniya. Yehu kuwa ya ce, ku kama su da rai. Sai suka kama su da rai suka karkashe su a ramin Bet-Eked, su 42 ne, ba a rage ko ɗaya a cikinsu ba. Da ya tashi daga can, sai ya sadu da Yehonadab ɗan Rekab yana zuwa ya tarye shi. Yehu ya gaishe shi ya tambaye shi, zuciyarka ta amince da ni kamar yadda tawa ta amince da kai? Yehonadab ya amsa, sai Yehu ya ce, idan haka ne, to miƙo mini hannunka. Sai ya miƙa masa hannunsa, Yehu kuwa ya ɗauke shi zuwa cikin karusa, ya ce, ka zo tare da ni, ka ga kishin da nake da shi domin Ubangiji. Sai suka tafi cikin karusarsa. Da suka isa Samariya, sai ya kashe duk wanda ya ragu na gidan Ahab a Samariya, ya share mutanen gidan Ahab kaf, kamar yadda Ubangiji ya faɗa ta bakin annabi Iliya. Yehu kuwa ya tara mutane duka ya ce musu, Ahab ya bauta wa Ba'al kaɗan, amma Yehu zai bauta masa da yawa. Saboda haka yanzu sai ku kirawo mini dukkan annabawan Ba'al da dukkan masu yi masa sujada da dukkan firistocinsa. Kada a manta da wani, gama ina da babbar haɗayar da zan miƙa wa Ba'al. Duk wanda bai zo ba za a kashe shi. Amma dabara ce Yehu yake yi don ya hallaka waɗanda suke yi wa Ba'al sujada. Da sauƙi. Yehu kuma ya sa a yi muhimmin taro saboda Ba'al, aka kuwa kira taron, sai ya aika cikin Isra'ila duka. Dukkan masu yi wa Ba'al sujada kuwa suka zo, ba wanda bai zo ba. Suka shiga suka cika haikalin Ba'al makil daga wannan gefe zuwa wancan. Sa'an nan Yehu ya ce wa wanda yake lura da ɗakin tufafi, ku fito da tufafi da dukkan waɗanda suke yi wa Ba'al sujada.
shi kuwa ya fito musu da tufafi. Bayan wannan, Yehu ya shiga haikalin Ba'al tare da Yehonadab ɗan Rekab, ya ce wa masu yi wa Ba'al sujada, ku bincike ku tabbata ba wani bawan Ubangiji tare da ku, sai dai masu yi wa Ba'al sujada kaɗai. Sa'an nan Yehu da Yehonadab suka shiga don su mika sadaka da hadayu na konawa. Yehu ya riga ya sa mutum 80 a waje, ya ce musu, mutumin da ya bar wani daga cikin waɗannan na bashe su a hannunku ya tsere, to a bakin ransa. Nan da nan Yehu ya gama mika hadaya ta konawa, sai ya ce wa mai tsaro da shugabanni, ku shiga ku karkashe su, kada ku bar wani ya tsere. Da suka karkashe su, sai suka fitar da su waje, sa'annan suka shiga can cikin haikalin Ba'al. Suka fitar da gumakan da suke cikin haikalin Ba'al suka kone su. Suka yi kaca-kaca da gunkin Ba'al da haikalinsa. Suka mai da haikalin ya zama salga har wa yau. Yehu ya kawar da Ba'al daga cikin Isra'ila, amma bai rabu da zunubin Yerobowam ɗan Nebat ba, wanda ya sa Isra'ila su yi zunubi. Sifofin maruka biyu suna nan a Betel da Dan. Ubangiji kuwa ya ce wa Yehu, da yake ka yi abin da yake daidai a gare ni, ka yi wa gidan Ahab bisa ga dukkan abin da yake a zuciyata, ‘ya'yanka har Sara ta huɗu za su ci sarautar Isra'ila. Amma Yehu bai mai da hankali ya yi tafiya a tafarkin Ubangiji Allah na Isra'ila da zuciya ɗaya ba. Bai rabu da zunuban Yerobowam ba, wanda ya sa Isra'ila su yi zunubi. A kwanakin, Ubangiji ya soma rage ƙasar Isra'ila. Hazael kuwa ya yaƙe su a karkarar Isra'ila, tun daga Urdun har zuwa wajen gabas da dukkan ƙasar Gileyad, da ta Gad, da ta Ru'ubainu, da ta Manasa, tun daga Arowa wanda take kusa da kwarin Arnon, haɗe da Gileyad da Bashan. Sauran ayyukan Yehu da dukkan abin da ya yi, da dukkan ƙarfinsa an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Isra'ila. Yehu kuwa ya rasu, aka binne shi a Samariya. Yehowahaz ɗansa ya gaji sarautarsa. Yehu ya yi mulkin Isra'ila a Samariya shekara 28. Sa'ad da Ataliya uwar Ahaziya ta ga ɗanta ya rasu, sai ta tashi ta hallaka dukan ‘ya'yan sarauta. Amma Yehosheba, ‘yar sarki Yoram, ‘yar uwar Ahaziya, ta ɗauki Yowash ɗan Ahaziya daga cikin ‘ya'yan sarki waɗanda aka kashe, ta ɓoye shi da mai renonsa. An yi ta renonsa cikin ɗaki, da haka ta tsere shi daga Ataliya, har ba a kashe shi ba. Ya zauna tare da ita shekara 6 a ɓoye a haikalin Ubangiji sa'ad da Ataliya take a mulkin ƙasar. A shekara ta 7, sai Yehoyada ya aika ya kawo shugabannin Keretiyawa da na masu tsaro a haikalin Ubangiji. Ya yi alkawari da su, ya sa suka yi rantsuwa a haikalin Ubangiji. Sa'an nan ya nuna musu ɗan sarki, ya kuma umarce su cewa, abin da za ku yi kenan, sai sulusinku da suka zo aiki a ranar Asabar su yi tsaron gidan sarki. Sulusinku kuma zai kasance a kofar Sur, ɗaya sulusin kuma zai kasance a bayan masu tsaro. Haka za ku yi tsaron gidan ku tsere shi. Ƙungiyarku biyu kuma waɗanda sukan tashi aiki ran Asabar za su yi tsaron haikalin Ubangiji da kuma sarki. Za ku kewaye sarki, kowane mutum ya riƙe makaminsa. Duk wanda ya yi ƙoƙari ya zo kusa, sai a kashe shi. Sai ku kasance tare da sarki duk lokacin da zai fita da duk lokacin da zai shiga. Shugabannin fa suka aikata bisa ga dukkan abin da Yehoyada firist ya umarta. Kowa ya zo, duk da mutanensa waɗanda za su huta aikin ran Asabar tare da waɗanda za su yi aiki ran Asabar, suka zo wurin Yehoyada. Firist kuwa ya ba shugabannin masu da garkuwoyin Dauda waɗanda suke cikin haikalin Ubangiji. Matsara suka tsaya, kowa da makaminsa a hannu, daga wajen kudu na haikalin zuwa wajen arewa. Suka kewaye bagadi da haikali. Sannan ya fito da ɗan sarki, ya sa kambin sarauta a kansa, ya kuma ba shi dokoki. Suka naɗa shi, suka zuba masa man naɗawa, sannan suka yi tafi suna cewa, ɗan sarki ya daɗe. Da Ataliya ta ji muryoyin matsara da na jama'a,
sai ta zo wurin mutane a haikalin Ubangiji. Da ta duba sai ta ga sarki a tsaye kusa da ginshiki bisa ga al'ada. Shugabanni da masu busa kuwa suna tsaye kusa da sarki. Dukkan mutanen ƙasar suna ta murna suna ta busa ƙaho. Sai Ataliya ta kece tufafinta ta yi ihu tana cewa, "Ta waye! Ta waye!" Yehoyada firist kuwa ya umarci shugabannin sojoji ya ce, "Ku fitar da ita daga nan, duk kuma wanda yake son ƙare ta, ku sa takobi ku kashe shi." Ya kuma ce kada a kashe ta a haikalin Ubangiji. Suka kama ta suka fitar da ita ta kofar dawakai zuwa gidan sarki. Can suka kashe ta. Yehoyada kuwa ya yi alkawari tsakanin Ubangiji da sarki da jama'a yadda za su zama jama'ar Ubangiji. Ya kuma yi alkawari tsakanin sarki da jama'a. Sai dukan jama'ar ƙasa suka tafi haikalin Ba'al suka farfashe shi da bagadinsa da sifofinsa. Suka kuma kashe matan firist na Ba'al gaban bagadi. Yehoyada kuwa ya sa matsara su yi tsaron haikalin Ubangiji. Ya kuma sa shugabanni da Keretiyawa da matsara da dukan jama'ar ƙasar su fito da sarki daga haikalin Ubangiji. Suka rufa masa baya ta kofar matsara zuwa gidan sarki. Suka sa shi a gadon sarautar sarakuna. Dukkan jama'ar ƙasar suka yi farin ciki, birnin kuwa ya huta bayan da an kashe Ataliya a gidan sarki. Jowash yana da shekara 7 sa'ad da ya ci sarauta. A shekara ta 7 ta sarautar Yehu, Yowash ya ci sarauta. Ya yi shekara 40 yana sarauta a Urushalima. Sa'annan tsohuwarsa Zibiya ta Beyersheba. Sunan tsohuwarsa Zibiya ta Beyersheba. Yowash kuwa ya yi abin da yake daidai ga Ubangiji dukan kwanakinsa, domin Yehoyada firist ya koya masa. Duk da haka ba a kawar da wuraren yin tsafi a tuddai ba. Mutane suka ci gaba da mika hadayu da ƙona turare a kan tuddan. Yowash ya ce wa firistoci, dukkan kuɗin tsarkakan abubuwa da ake kawowa a haikalin Ubangiji, da kuɗin da aka tara wa kowane mutum, da kuɗin da aka bayar da yardar rai da ake kawowa a haikali, sai ku karɓa daga junanku don a gyara duk inda ake buƙatar gyara a haikali. Amma har a shekara ta 23 ta sarautar sarki Yowash, firistocin ba su yi wannan gyara a haikalin ba. Saboda haka Yowash ya kirawo Yehoyada firist da sauran firistoci ya ce musu, me ya sa ba ku gyara haikalin ba? Daga yanzu kada ku karɓi kuɗi daga wurin abokanku, sai in za ku ba da shi domin gyaran haikali. Firistoci kuwa suka yarda, ba su karɓi kuɗi daga wurin jama'a ba, ba su kuwa gyara haikalin ba. Sa'an nan Yehoyada firist ya ɗauki akwati, ya huda rami a murfin, sa'an nan ya ajiye shi kusa da bagade a sashen dama na shiga haikalin Ubangiji. Firistocin da suke tsaron kofar suka saka dukkan kuɗin da aka kawo a haikalin Ubangiji. Sa'ad da suka gani akwai kuɗi da yawa a cikin akwatin, sai magatakardan sarki da babban firist suka zo, suka kirga kuɗin da yake a haikalin Ubangiji, suka kunsa shi a babbar jaka. Sa'annan suka ba da kuɗin da aka kirga a hannun waɗanda suke lura da aikin haikalin Ubangiji, domin su biya masassakan katakai, da masu haɗawa da suke aikin haikalin Ubangiji, da masu gini, da masu sassaka duwatsu, a kuma sayi katako da sassakakkun duwatsu don gyaran haikalin Ubangiji, da kowane irin abin da ake buƙata domin gyaran haikalin. Amma ba a mori kuɗin da aka kawo a haikalin Ubangiji domin yin kwanonin azurfa, da abin katse fitila, da tasoshi, da ƙahoni, da kwanonin zinariya ko na azurfa ba, gama an ba da kuɗin ga ma'aikatan da suke gyaran haikalin Ubangiji. Ba a nemi lissafin kuɗin a wurin mutane da aka ba su kuɗin don su biya ma'aikatan ba, gama su amintattu ne. Ba a kawo kuɗi na haɗaya don laifi da haɗaya don zunubi a cikin haikalin Ubangiji ba, ya zama na firistoci. Hazayel sarkin Suriya kuwa ya tafi ya yi yaƙi da Gat har ya cinye ta, ya kuma shirya zai yi yaƙi da Urushalima. Sai Yowash sarkin Yahuza ya kwashe dukkan kyautai na yardar rai waɗanda Yehoshafat da Yoram da Ahaziya kakanninsa sarakunan Yahuza suka keɓe.
ya kuma kwashe kyauta ta yardar rai ta kansa da dukkan zinariya da aka samu a baitulmalin haikalin Ubangiji da baitulmalin gidan sarki, ya aika wa Hazayel sarkin Suriya. Sa'annan Hazayel ya tashi ya bar Urshalima. Sauran ayyukan Yowash da dukkan abin da ya yi an rubuta su a littafin tarihin sarakunan Yahuza. Fadawansa suka ƙulla makarkashiya suka kashe shi a gidan da yake Millo a kan hanyar da ta nufi Silla. Yozakar ɗan Shineyat da Yehozabad ɗan Shema su ne fadawansa da suka kashe shi. Aka binne shi a makabartar kakanninsa cikin birnin Dauda. Amaziya ɗansa ya gaji sarautarsa. To jama'a, da wannan ne mun zo ƙarshen karatunmu na yau, kuma za mu dasa aya a nan. In Ubangiji bai bayyana ba, za mu ci gaba a rana ta gobe. Amma kafin nan, kamar kullum, sunana Lami Wamdiyo, a gonar Almasihu nake cewa, a huta lafiya.